To shi ne wannan shi da ake kira ta fara ta ƙare. Wato lamarin ƙasar Amurka a rabon da ya ban dariya irin yau gaskiya na ɗauki lokaci mai matuƙar tsawon tsawo. Gagarumin harin da muke jira ya tabbata a wannan dare na rugurguza ilahirin katafaren ƙasar Iran da aka ce we are well locked and loaded, za mu rugurguza komai da komai na tsawon kwanaki 14 da na zo a firgice ina ba ku labari, ni kaina mai kawo labarin jikina a sanyaye. Wanda ƙasar Amurka ta ce za ta kai hari aƙalla na kwanaki 14 ba ɗaga ƙafa sai ta tabbatar ta yi rugu-rugu da infrastructure ɗin ƙasar Iran. Wutar lantarki ne, gadoji ne, power plant ne, kwana 14 ba za mu ɗaga ƙafa ba sai sun yi total surrender, sun yi submission, sun ce daga yau mun bi mun sami'na wa ɗana, ko me Amurka kuka ce muna so mu yi shi za mu yi. Kai Amurka fa cewa ta yi irin gagarumin shirin da ta yi na rugurguza ƙasar Iran. To tun yaƙin duniya na biyu ba a taɓa yin irin shirin soji kamar wannan ba. Yaƙin duniya na biyu ba a taɓa shirin soji kamar wannan ba. Saboda haka abin da za a ƙaddamar da ƙasar Iran kenan, za a yi rugu-rugu da ita. Muka zo muka kawo muku labari jikinmu a sanyaye muna ta lissafi to fa an shiga tsaka mai wuya. Ƙasar Iran ta riga ita ma ta ba da nata bayanai irin martani da za ta ɗauka da irin matakan da za ta bi gurin maida wannan martani a ƙasashen Gabas ta Tsakiya, haɗaka da ƙasar Yahudu, ƙasashen Larabawa. Muna ta tunani abubuwa zai kacame a duniya ta shiga wani gagarumin tashin hankali. Jama'a mutanen nan dai yanzu dai ƙurunƙus kan ƙus shi kenan fanfanfan. Yau dai ina ganin an buga final. Domin yanzu ina jin daga yau, daga rana irin ta yau, sai ka ba mu lambar yabo, ka ba mu lambar girma a bisa yadda muke hakaito maka sahihin labarai na gaskiyar lamari game da mutanen nan. Sun fa ruɗe sun shiga daji ba komai da ya rage daga gare su sai barazana. Ashe fa babu wani abu da ya rage. Labarin nan dai duk ya tabbata da komai ya ƙare, ba makamin soja, babu kayan yaƙi, babu dabaru, babu mafita, kawai barazanar ce ta rage. Ashe wannan barazanar suka ce bari mu jarraba ta ƙarshe ko za ta yi nasara. In muka yi nasara shi kenan mun ci banza. Banza ta kori wofi. In kuma aka gano mu shi kenan kadarin mu ya karye. Jama'a ƙarshen dai kunyatar dai wallahi tallahi dama na ce muku kunyatar kawai ta rage, to wallahi gashi nan dai kunyatar ta tabbata. Mutanen nan sun fa janye daga kai wannan hari. Kai gaskiyar lamari dama dai an ce ta sanadiyar wannan yaƙi sai ƙasar Amurka ta kunyata a idon duniya. Nake ce muku ni dai abin da ya rage na gani kenan da idona ƙarar a zahiri a bainar duniya, kuma ni na ma riga na ga ɓurɓushin kunyatar. To amma ta bayyana mun a zahiri yau ga Amurka ta ji kunya. To gashi nan dai yau ya tabbata ta ji kunyar. Wallahi jama'a dai wannan hari dai an fasa kai shi. Oga kwata-kwata ya zo ya ce ya fasa kai wannan hari. Ƙasar Iran ta masa alƙawari za ta buɗe Strait of Hormuz completely, kuma za a zo a yi yarjejeniya kawai yaƙi ya ƙare. Salin alin kowa ya ci gaba da harkokin shi. Ƙasar Iran ta yi alƙawari za ta buɗe Strait of Hormuz kuma za ta fasa mallakar makamin nukiliya, shi kenan hankalinsa kwance. Jama'a dan Allah dan Allah ku ji wannan lamari. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai ƙasar Amurka lallai fa maganar da ake cewa za a zo lokacin da za ta kunyata. To dai Allah ya kama wannan rana, Allah ya kama wannan lokaci. To yanzu dai maganar barazana dai ta ƙare. Maganar yaƙi insha Allah ina ganin za ta iya zuwa ƙarshe. Yanzu duk abin da ƙasar Amurka take taƙama da shi a faɗin duniya ashe dama wai iya ƙarfin kenan. Iya barazanar kenan, iya dannawan kenan. Ashe dama ba su taɓa haɗuwa da masu tsagwaron tsabar taurin kai daidai da su bane ko sama da su, suke ta cin karensa babu babbaka, su je har manyan ƙasashen duniya mugun tsoron su suke ji. Da sun ji labarin aircraft carrier F-35 B-2 bombers kaza za mu rugurguza. Haka fa suke mutane fa zo irin da baki irin mu ne powerful military force a faɗin duniya, sai mun yi kace-kace da ku, sai mun muku kawai sai jikin mutane ya fara kirma kawai ka ji an ce to mun baki dala miliyan kaza, mun baki dala. Wallahi haka suke wa ƙasashen Larabawa da ƙasashen duniya. Kowa tsoron sa yake ji yake da sun kyafta ido shi kenan ƙasarsa ta ruguje, shi kuma ya zai tsinci kanshi a lahira. Haka suke mutane tsawon shekaru, mutane duk a ruɗe suke a faɗin duniya. Da an ce za ka yi yaƙi da Amurka za a ji kawai ƙiyamarka ta tsaya.
saboda an san wace ce Amurka, irin kayan yaƙi da kayan gwabzawa da suke da shi da sojoji. Ashe wallahi tallahi fankan koyo ne, ba su samu wanda za su tona musu asiri ba. An ta analysis cewa mutanen nan za su kunyata a yaƙin nan, za su kunyata. Wallahi na rasa ta wace hanya ce, ashe ta irin wannan ƙasƙantacciyar hanyar ce za su kunyata, su gan su ƙarara kawai an musu tsirara. Jama'a ku duba wannan yaƙi yadda aka ɗauko shi. Tiryan sun yi barazana, sun yi naval blockade, sun yi lugudan wutar, sun harba makaman, sun yi barazanar ground invasion, sun yi barazanar rusa nuclear power plant ɗinsu, sun yi barazanar rusa power infrastructure, sun yi barazanar ƙwace kaza, sun yi kai duk wani makirci a duniya da floating da suke takama da shi. Wallahi tallahi ban san wanda ba su yi ba. An yi shi, amma nasara ta gagari mutanen nan. Amma dai a ƙarshe dole wace hanya suka nemi su dawo? Teburin sulhu. Wallahi tallahi dai sun gano dai in dai magana ce ta barazana ta ƙarfin soja, ba su da mafita. Ni ina tabbatar muku da maganar wai ƙasar Iran ta musu alƙawari ne, ba gaskiya ba ne. Billahi la ilaha illa huwa, aunawa suka yi suka gane cewa idan suka kai harin nan za su yi ɓanna fa, amma za a musu ɓanna. Ba makawa za su yi ɓanna. Za su ƙona power plant ɗin, za su ƙona gadojin, za su ƙona refineries ɗin, amma fa refineries ɗin ƙasashe da dama za su daina aiki. Sannan power plant ɗin ƙasashe da dama za su daina aiki. Sannan sojoji za su fece lahira masu ɗimbin tarin yawan da sai an yi tsagwaron bincike. Jama'a adadin sojoji da sojojin da aka raunata da aka hallaka, in duk kuka ga yadda ake ƙalubalantar shugaban ƙasar Amurka da Secretary of War na ƙasar Amurka a lokacin da ake tattaunawa, sai kun yi mamaki. Har sai da aka fara demanding ɗin ya resigning. Yanzu kuma suke so su yi escalated ɗin abubuwa su wuce beyond control. Ga Red Sea ya haukace, Saudiya da Houthis ana ta bala'i. Har Saudiya tana nema ta gayyato ƙasashen duniya a zo a tare a zo ita ma a buɗe mata a Red Sea, hanyar Red Sea, Bab al-Mandeb. To yanzu kuma ƙasar Amurka ta zo ta tashi wani gagarumin yaƙin bala'i. Ƙasar Iran kusa da take haukacewa aka harba mata makami aka mata irin wannan abun. Ƙasashen nan gabaki ɗayansu su Kuwait, su Qatar, su Bahrain, su Yahudu, ta yi alƙawari a wannan hari dai fa har Yahudu sai ta shiga, sai ta dinga kai hari kan refineries ɗinsu da kan cibiyoyin wutar lantarkinsu. Kuma kun san a yanzu ƙasar Iran tana da makaman da duk tana iya lalata waɗannan wurare ba yadda za a yi da ita. Ba su da ba su da interceptors, ba yadda za su yi. Dama ƙasashen da suke ma irin waɗannan abun fa ko rocket ba su da shi ba. Jama'a ina ganin ba su taɓa lura da wannan gaba ba. Yawancin ƙasashen da ake wa barazanar nan fa, wallahi ba su da misil ɗin da za su iya harbawa ne ba. Saboda in kun lura mafi akasarin ƙasashen duniya, mutanen da za a ce suna da hypersonic missile wanda yake gudun walƙiya da ba za ka yi intercepting ɗin shi ba, manyan ƙasashen duniya ne. Irin kawai a ce Amurka, irin a ce China, irin a ce Rasha, irin a ce su Faransa, su ne suke da ɗan makamai irin masu zafi masu gudun walƙiya da interceptors bai iya ɓaro su. Hypersonic kenan, amma yawanci deep ballistic ne, kuma ballistic ɗin ma ba ma ƙirƙiran gida ba, siya ake yi. Mafi akasarin makaman da ƙasar Amurka take amfani da su a wannan yaƙin Tomahawk missile ne, shi ta ƙera. To Tomahawk ɗin nan ka cire ƙasar Yahudu ba ƙasar ta saida ma mafi akasari, sai ko kamar Germany ne nake tunanin su ma an saida musu. To yanzu misali, ita kuma ƙasar Iran a gabaki ɗaya hypersonic missile da ballistic missile da take amfani da shi, ba wanda ta siya a wata ƙasa. Ƙirar gida ne wanda ta ƙera a cikin ƙasarta ne gabaki ɗayansu. Injiniyoyinta ne suka ƙera kuma take amfani da su ta kai hari kuma ba a iya intercepting ɗinsu, ba ta buƙatar ta siya. Saboda haka yaƙi da Amurka yana da matuƙar wahala idan ba ka da tanaji. Yanzu misali da a ce wata ƙasa ce take faɗa da Amurka irin wannan tsarin, yaushe take da makamin da za ta iya harbawa har a ce ya ba Amurka tsoro, ta ji cewa ba za ta iya intercepting ba, tana jin tsoron a harbo mata shi. Shi kenan kun ga dama ita ce za ta rinƙa kai maka hari, ba za ma ka iya faɗan ba ballantana ka ce za ku yi sulhu da ita. Ba ku ga yadda ta ma Venezuela ba, amma waɗannan in ka harba za su harbu, sai dai ka kwaci kanka. To yanzu an kai matakin da yadda ka musu asara haka za ka girbe ta, domin ba ka da interceptors ɗin da za ka iya kare kanka daga tsabar nasu tashin hankalin. Yanzu ka ƙaddara wannan shirin da shugaban ƙasa Amurka Donald Trump ya ce ya yi, ka ƙaddara duka waɗannan shiri da shugaban ƙasa Amurka Donald Trump ya ce ya yi na zai kai wannan harin da tun yaƙin duniya na biyu ba a taɓa gagarumin shiri na farmaka wata ƙasa kamar shi ba. To shi kenan ya zo ya kai harin.
In ya kai harin na rantse muku da Allah mutanen nan sun ce su ma they are local loaded sun shirya sun seta duk inda suke buƙatar su rugurguza sai sun yi kace-kace da duk inda suke da possibility ɗin iya kai hari. To kun ga ko za a yi mummunan kare jini biri jini kuma in aka fara yanzu ba a san ranar da za a daina ba. Kuma ɓannar da za a yi wata nawa za a gyara ta ga zaɓe ya kusa zuwa Amurka midterm election da ake yi. Sanatoci sai an musu zazzaga domin ɓannar da Iran za ta yi ina jin gangan mai sai ta wuce abin nan farashin da ba a tsammani. Dama ga 'yan Amurka suna ta ƙara suna ta ihu farashin gas suna siyan gas lita $2 da ɗan ɗoriya yanzu dala ya kai $4 da wani abu suna ta ƙara suna ihu. Ana fara wannan mahaukacin yakin Red Sea a rufe, Strait of Hormuz a rufe ina jin litan mai ba a san nawa za ta kai a ƙasar Amurka ba. Sannan sojoji za su mutu, za a yi asarar dukiya, Larabawa za su shiga bala'i da tashin hankali, za a daina fitar da man fetur iya adadin watannin da za a yi ana yaƙin nan Strait of Hormuz da Bab al-Mandeb sun rabu kenan rab. To kun ga ko wannan yaƙi wallahi zuwa suka yi suka duba ɓanna suka duba riba suka gane wallahi ba riba kawai sai ga oga kwata-kwata ya fito ya ce an janye hari ba. Yanzu da nake muku maganan nan ku je ku duba oga kwata-kwata ya janye hari ya fasa kai hari. Yanzu ya ce Iran ta masa to wannan alƙawari na nawa kenan. Maganar alƙawari na ƙarya irin naka ba sai da aka je aka sa hannu ba ma aka yi agreement da kai gashi nan ka sa hannu sun saka hannu kun daidaita an buɗe Strait of Hormuz an ma fara wucewa ka cokan gabaki ɗaya. Kuka zo ka lalata yarjejeniya yanzu kuma ka zo ka ce ka fasa kai wannan hari saboda an maka yarjejeniyar Strait of Hormuz zai buɗe. Dalla ku ji wata magana. An fai yarjejeniyan nan an saka hannu sun buɗe Strait of Hormuz ana wucewa under their guidance. Sannan kuka zo ka lalata yarjejeniyar. Wannan yarjejeniyar da kuka yi an ce an buɗe Strait of Hormuz na kwanaki 60. Iran za ta ci gaba da taking over a wannan hanyar a kwanaki 30 ɗin farko idan komai ya tabbata ana wucewa lami lafiya tana yi tana cire wata mai da ta daddasa aka cimma wannan yarjejeniya ƙasar Iran ƙasar Amurka za ta cire naval blockade ɗinta ta mai da shi ƙasar Amurka ta tattara sojojinta a gabas tsakiya ta ja da baya daga wannan yaƙi sannan a zo kan batun tataccen uranium a ga menene possibility ɗin wata sabuwar yarjejeniya za a ƙara ci gaba da yi. To da ama deal ai shikenan deal ya ƙare za ku sakin mata frozen asset ɗinta za ku biya ta compensation na dala miliyan 300 za ku cire mata takunkumi duk ta ce ta yarda. An fara bin process na tabbatar deal ko ka zo ka lalata. To yau gashi ka ce ka yi shirin kai hari da Iran sai ta yi total surrender ka yi shirin harin da tun bayan yakin duniya na biyu ba a taɓa shirya mummunan attack kamar shi ba. To yanzu dama yanzu kana da yanzu ku a tunaninku jama'a idan mutanen nan suna da possibility ɗin nasara dan Allah dan Allah kuna ganin akwai abin da zai dakatar da su. Mutanen da yaƙi an yi yarjejeniya suka ga nasara suka yadda yarjejeniya suka kama yaƙi. To su ne kuma za su shirya wani abu da suke ganin shi ne total victory babu ɓata lokaci babu manamuna ku ce wai kun bar shi kun dawo sulhu. Jama'a hankali ya kama a wannan gabar mana. An yi yarjejeniya. Yarjejeniyar nan za ta tabbata kuka ga nasara ƙarara bari ku jarraba yaƙi kuka watsar da yarjejeniya ku koma yaƙi. To yau bayan yaƙi ya gagara kun zo kun yi plan na yadda za a muku total submission ba maganar wani yarjejeniya a baku miliyan kaza a ku ne za ku ce mun sadu da mun miƙa wuya a ce to mun ƙyale ku ba za ku mallaki makamin nukiliya ba ku buɗe Strait of Hormuz ku yi kaza sai yau kuka ga wannan hanyar kuma bayan kun ganta ƙiri-ƙiri ga ta a hannunku a riƙe sai ku ce wai kun ajiye ta kuma kun dawo a yi sulhu. Wannan hankali ba zai kama ba wannan labarin ƙarya ne. Jama'a ku biyo ni bashi nan da anjima zan bincika in ga yaya ɓangaren ƙasar Iran ita ko me ta ce game da wannan maganganun da shugaban ƙasar Amurka ya yi. Da gaske ne Iran ce ta ce ta yadda a dakata ka a kai mata farmaki za ta miƙa wuya ko kuma za a yi sulhu tabbatacce. Zan zo muku da cikakken rahoto shi dai haka ya zo ya wallafa a shafinsa. Ya faɗi wannan labari da na hakaito muku ƙasar Iran ta roƙe shi ta ce dakata da kai wannan gagarumin farmakin da tun yaƙin duniya na karo na biyu ba a shirya farmaki kamar sa ba. Yana da tabbacin yanzu deal zai tabbata mai kyau za a buɗe mai Strait of Hormuz za kuma a dakatar da ci gaba da enriching ɗin uranium a ƙasar Iran. Saboda haka farmaki ya dakata duniya dai in ka duba comment yau zaka sha dariya yadda ake kyalkyala dariya ana ganin yau an yi abun kunya duniya duk ta ruɗe ana jira a ga me zai faru a daren yau sai ga abu kawai ya zama labarin wasan yara. Saboda haka ku biyo ni bashi a bidiyo na gaba da zan kawo muku da rana zan ji me Iran ta mai da martani game da wannan ikirari na shugaban ƙasar Amurka Donald Trump. A nan zan dakata
ku sha shagalinku. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.